Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a TV nan mai suna Tsegumi Online TV. Kamar yadda kuka sani ni ce Anti Aha. A yau ina tare da manyan baƙi gwaraza marubuta jajirtattu wanda suka yi fice a bana a gasar Hiƙayata ta BBC Hausa wanda aka kaddamar aka ba su aka karrama su jiya a taron da bikin da aka yi jiya. A yau za ku ji bayani daga bakinsu ta yadda suka fara da kuma inda za su je da kuma matsayin da suke a yau. Saboda haka ina tabbatar muku cewa duniyar marubuta ba ta taɓa tun da aka fara gasar nan ba a taɓa samun inda aka haɗa marubuta waɗanda da ake musu kallon ko ba su iya ba ko kuma yara ne ko kuma suna tare da shirme. To yau gashi dai sun yi zarra har sun fi fitattun marubutan da ake tunanin in ba su ba rubutu a adabin kasuwar Kano ko ce adabin Arewa. To yau dai za mu fara daga hannuna na farko akwai Maryam Umar daga Sokoto, sai kuma Surayya Zakari daga Kano, sai Rufaida Umar daga Kano. to jama'a wayannan da marubuta ne wanda suke rubutunsa a online ba su taɓa buga littafi ba bare kuma a ce musu ga zance ga magana. Zan fara da Maryam Umar wacce ita ce ta zo ta ɗaya wacce aka bata kambunta a matsayin gwarzuwa ta ɗaya. Maryam, na dai san ki da ina jin sunanki kuma kin yi fice sunanki ya tumbatsa a online writing, ake ce muku online writing. Na farko zan ce ya kika ji da aka baki wannan da aka ce miki kin shi wannan gasar? Gaskiya na ji matuƙar farin ciki da mamata wajen shiwa a rayuwata. Saboda abu ne da baka ma yi zato ba. Na ga akwai inda suka fika. Gaskiya ne. To kwatsam sai ka ga kanka kai ne a sama. Gaskiya. Dole za ka ji farin ciki. Gaskiya na yi murna. To Maryam zan tambaye ki, ana ce da ku online writers, marasa alƙibla, yara, waɗansu ma ana ce musu masu rubutun batsa. Wani lokaci in kun shiga group ma sai ku ga an yi waje da ku, ko kuma kun yi magana sai a ce wa'annan ayi ba san ma me suke yi ba. To ya kike jin idan aka muku wannan kuɗin goro ko kuɗin goro zan ce, ya kuke ji? Gaskiya ba ma jin daɗi da yake online writers suna suka tara kamar yadda su ma da suke buga littafin ai suna suka tara. Kowa yadda ya ɗauki rubutu haka za a dinga kallon shi da rubutu. To abin da kawai nake so sani cewa kowa da manufarsa a rubutu. Akwai wa'inda in suka yi rubutu a online ne saboda zamani ne ya zo mana da ci gaba. Ko ma menene za ka ga nan gaba ma gaba ɗaya za a ma daina rubutu a littafi wanda za a ce nan take za a karanta shi. Wannan hanya ce mafi sauki da duk inda kake za ka karanta littafi nan take. To kamar ci gaba ne, ba abu bane da za a kushe ko kuma a ga cewa wai mun ɗauko wata hanya da za mu da kushe samun wasu ba haka bane. Sannan basira ce kuma kai da kake online da wanda yake rubuta duka in kuna da talent za ku iya rubutu. Sannan suna suka tara haka ma inda suke rubuta littafin a rubuce, akwai inda suke rubuta banza su rubuta batsa, amma ba ma musu kudin goro mu ce dukan mutum ɗaya ne. Muna ganin su nagartattu marubuta ne wa'inda su suka inspiring in muka fara rubutu mafi yawansu, wa'inda su ma yanzu haka wasu sun da ai online suke rubutu. Saboda haka ma online din akwai nagartattun marubuta da suke rubutu wanda rubutu ne na ko ina isa a buga shi, ba ma a wai littafi ba ko a bango ya isa a buga shi. Dan haka muna zan maki wata tambaya, kika fara akwai wata tsoho ko tsohon marubuciya da ta karfafe ki ko kuwa ko kawai ke da abinki aka haife ki kika taso? To gaskiya ni zan iya cewa da abina na tashi ko da na tashi ina yawan son ba da labari haka da rubutu. To amma zan iya cewa akwai Jamila Umar Tanko. Lokacin da nake karama ba a bari ina karatu littafi, ina primary school da sai in zan samu littafanta zan je in ce anti ta ce ta zo rental sai a bani, to zan laɓe in karanta. In na karanta in maida, to tana cikin marubuta na farko da na san littafin su ba na iya manta shi saboda ita ce marubuta ta farko da na fara karatu littafanta. Kamar a turanci da ake cewa mentor ɗinki. Sau mentor ba lalle sai wanda ko izo gaba da gaba ya ce maka, wanda dai zai za ka ga cewa bari ka yi koyi da shi.
to me burin ki a rubutu tunda yanzu gashi dai kin zama gwarzuwa, me burin ki, ina zaki je, ina kike son ki tsaya ko kuma so kike har sai kin tabo sararin samaniya? Bisa ai shi kambu matsalar shi ba wai samun shi ba, rike shi. Da yawa akwai abin da muke gani ai tunda na ci nasara shikenan sai in je in zauna in huta kamar na fi kowa, ba haka bane. In har kambun ka baka yi kokari ka rike shi ba, nan gaba sai kaga an ci maka an wuce, kai kana kudi kamar ai na ci ko da zaka duba an wuce ka. So abin da yake da kyau kawai in mutum ya samu nasara yi kokari ya ga koyaushe ya rike wannan nasarar tashi. Mutum ya ci gaba da ƙara jajircewa, yana faɗaɗa tunanin yauwa. To masha Allah. To zan dawo kanki Sarayya, ke ce ta biyu a wannan gasa ta Hiƙayata ta BBC Hausa. To ita Maryam ta ce tun tana karama ta fara take da Allah ya samu ta karsashin yin rubutu da kuma son abu. Ke kuma ya aka yi kika fara rubutu, me ya ja hankalinki kika yi rubutu? Gaskiya da fara babban abin da ya ja hankali na fara rubutu shekara ɗaya baya da ta wuce, to amma idan na yi rubutu na kawai zan ajiye shi sai dai daga ɗauka daga karantawa. To daga baya dai na fara na online din nan ban wani daɗe ba. To kwatsam Allah ya kawo wannan gasa da ci bari in gwada sa'ata. Kuma babban abin da ya ja hankali na saboda ina zuwa ƙauye na ga wani abu da yake faruwa. To shine babban abin da ya ja hankali na ma ne wannan rubutu akan wannan take na sami shi numfashin siyasa ta. Okay, to za mu dawo kan Maryam da tambayi ta kuma abin da ya ja hankalinta ta yi rubutu akan abin da yake faruwa a duniya ma gaba daya. Za mu dawo kanki Rufaida Umar. Rufaida, ke ma sunanki ya gaura ko ina ya tumbatsa dan da aka ce Rufaida ko ya ce Rufaida na san ta waye kaza. Wani fa ko bai san ki ba ma a lokacin dole ne ma ya san ki saboda ita ɗaukaka kowa yana son sami kusanci da irin wannan abu. To Rufaida, a matsayinki na wacce ta yi nasara a ciki, ta kuka zama wayanda suka yi zarra a mutum uku cikin mutum 500 ko 400, an ce an zaɓi mutum 25 a cikin ko aka sake tacewa aka samu mutum ko 10 nawa ne sai na aka sami mutum uku. To ke Rufaida, lokacin da aka ce kin ci wannan abu me kika ji? To alhamdulillah na ji daɗi sosai dan a lokacin da Fauziya Tukur ta kira ni take sanar da ni. A farko na ji ni din ce dai, sai kuma daga baya sai kika ce na dawo hayyaci na yi mata godiya, na yi musu godiya gaba ɗaya bayan na yi wa Ubangiji na. Daga nan sai na je na sanarwa iyaye, na sanarwa mijina, kowa ya taya na farin ciki. Dan abu ne a ce an haɗa mutane tunda sun kusa 500 wanda aka haɗa, kuma a ce an ciro ku ba don kun fi su ba, don dai kawai a ce dai ka yi zarra. To wannan ma wata nasara ce, wata ɗaukaka ce da in ban gode wa Ubangiji ba to mun zama butulu. To Rufaida, tambayar da zan miki, kun san ana ce da ku online writers, ya kuke ji idan aka kyare ku ko kuma aka kushe ku? Ya kuke ji idan aka wani lokaci zaka ga kana da rubutunka mai kai da gangan jiki mai komai da komai, kin gane? Wataƙila ma wanda ya shekaru yana rubutun, wataƙila zaki iya yin rubutu wanda ya fi nashi, amma sai ki ga kawai an zo an ce tun da ku, amma duk da ana cewa cikin ku akwai ma yan fitsara, yan wayewa, wataƙila wannan fitsara ce ta sa aka muku kuɗin goma. To ya kike ji idan kika yi rubutu mai kyau, mai hankali, mai ma'ana, sai kawai ai muku kuɗin gora kushe ku, ya kike ji? Wallahi ban jin daɗi, abin yana mun ciwo matuƙa. Don kamar su ma waɗanda suke rubutu ba online ba, akwai inda suke kuskurowa, akwai kurakuransu, ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Kamar yadda yar uwata Maryam ta ce ba ma musu kuɗin goro, to akan me mu za a ɗauka a dinga mana kuɗin goro? An sani mafi yawa, akwai mafi yawa a cikin online writers akan samu rubuce-rubuce irin na mara kan gado. To me ya kamata su manyan marubuta su jama a jiki na ɗaya, sannan in suka jama a jiki su gaya mana ka'idojin rubutu, su nuna ba wai kushe mu suke ba wai ba ci gaban mu ne ba su so ba, a'a kawai gyara suke mana ko dan bunƙasa adabi. Dan dai inda aka ce marubuci
wannan marubuciya ce, waccan ma marubuciya ce. Ga wanda shi dai kawai burinsa ya karanta, kudin gora zai musu. To ai duka marubuta ne. In ke kina online me bambancin ku? Ai abinda waccan take rubuta a takarda shi ma ke kike rubutawa. To gaskiya ban katse ki ba. Kamar Surayya na san tana cikin group din da ake koyar da dabarun rubutu da kuma salon rubutu. Kin gane? Kuma ake yi musu gyare-gyaren makaranta ce da ita ma online a WhatsApp. To ke kin yi irin wannan ko ku baki ba? ina ciki. Ana koya muku ana na shiga ƙungiyoyi kuma alhamdulillah daidai gwargwado. Akwai wanda ya karfafe ki ke ma ko ke ma aka ya haife ki da abinci? Gaskiya daga rubuce-rubuce san karance-karance sorry ina nufin san karance-karance na daga littattafan manyan marubuta. Sai ka zama makaranci kake zama marubuci. A haka har wani zuba antina ta kan boye kamar dai salon Maryam ni ma in bai dauka in karanta ana boye-boye sai na ga cikin dare in dauki littafi in karanta in boye. Ina jin daɗin wannan to wannan ne yasa na taso da buri da san ganin ni ma na zama marubuciya. To Surayya zan dawo kanki. Kina da burin ki buga labarai ki a cikin littafi? Insha Allah. Ina da wannan burin. To Rufai da Maryam kefa. Gaskiya ina da wannan. Ko tun da online din nan aka fi sanin ku za ku ci gaba da online din. Ai shi kamar buga littafi a ƙasa ko in ka buga shi abun alfahari ne wanda kisan rubutu kamar bayan wasu shekaru masu zuwa littafin nan yana nan sai yana nan a jiye rubutu ne da ba zai bace ba a jikoki kamar kin ga mu a online muna samun wata matsala sai ka yi rubutu nan da wani lokaci sai ka ga rubutu ya maka ko sama ko ƙasa musamman baka adana shi inda ya kamata ba so gaskiya ina da buri na zan wallafa littafi na yau. Ke kuma fa? Na daɗe da wannan burin mafarki na kenan. In rubuta in ga na buga na fitar. Domin shi kamar tarihi ne wanda ba zai gogu ba baya gogewa. Ba takaice wani kira za ku ga 'yan baya tun yanzu ko Allah ya kai wani matsayi da ba kowa bane ya samu kuma kowa yana burin ya zo ya sami irin matsayinku. Wani kira zaki wa 'yan baya kuma tambayar da zan miki duk wanda ya zo neman taimako misali a ce wata sabon marubuciya tana ɗin tatata ta zo ke kuma kin tsaya da kafafuwanki zaki bata kafaɗa ki ta riƙe ki taimaka mata? Zan bata amma da hali zan goya ta. To masha Allah ke ba Surayya ko dan kai kin kawo na matakin shikenan ke ma kin zama oga a rubutu. Yanda Allah ya ɗaukaka mu ɗin nan ko ya ɗaukaka mu ta ya za a yi wani ya zo saboda mu ma taimaka mana aka yi. Ba dan an taimaka mana ba za mu tsinci wannan matsayi da muke ciki ba. Allah ne ya taimaka mana kuma an taimaka mana. To za mu taimaka mu ma na ƙasa da mu insha Allah. To Maryam idan wata ta zo wata ko ƴar jaririyar marubuciya ko marubuci ce Maryam na ga kaza kin kai wani matsayi dan Allah gashi ina neman taimako rubutun nan na fara shi amma ban san yadda zan yi kaza me za ta shawara zaki bata? Gaskiya zan yi kokari in ga kamar yadda aka saboda mu ma bayan muna rubutu in kin sa abu in baka karance shi ba kana da buƙatar allurar kai to akwai na ce komai iyawar kai rubutu ka ba wani ya duba maka ya gano so baka iya gano kuskuren ka. Akwai manyan marubutan da suke publishing littattafan su kamar irin su Anka akwai group na marubuta da gaba ɗayan su suna publishing su suka nemo mu suka rene mu suka gyara mu suka mai da mu yadda suke so mu zama kamar yadda su suke so sannan kuma da kungiya ta nagarta ita ma ta rene mu to ni ma in wata ta zo zan yi kokari in bata daidai fiye ma da abin da aka bani insha Allah. A cikin marubuta wace ce take burge ki kowa yake burge ki a cikin marubuta tsofaffin marubuta ko sanannu ko da ke kin ambaci Jamila Umar akwai ta sana akwai kuma Rahma Abdulmajid da kuma Fauziya Suleiman da Rahma shugabar mace ke kina da manyan marubuta kefa gaskiya ina son Fauziya Suleiman sosai to Fauziya ta samu kefa ke ma Suleiman din ce hadda ita a layi. To masha Allah. Akwai kuma Sumayya Abdulkadir Takori, sai Rahma Abdulmajid, sai Jamila Umar Tambo. Da kyau ko. Masu kallon mu anan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da wa'annan gwarazan Hiƙayata ta BBC 2020.
muna ƙare muku godiya kuma muna ƙare muku murna. Allah ya sa ku fa haka. A nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu, sai wani jiko idan mun haɗa wani sabon shiri. Masha Allah. Gode sosai.